a taso tun daga kan annabi Adam kowa ya tashi, duk wanda ya mutu ya tashi, wadda ma za a haifa nan gaba zuwa ƙarshen duniya a taso su, mutane da aljanu, a samu wani fili a share a tara mutane, fasa'aluni kowa Allah ya ce in ce ya gaya min bukatarsa. Fa'aɗaitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ce abin da nake da shi ba zai ragu ba, ba fa ba zai ƙare ba, ba zai ragu ba. Duk abin da ka gani, in mata ne ba Allah ne yake kera su ba? Mashinan da kuke hawa Allah ce duk taskar tana gunmu, dollars taskar tana gunmu, komai Allah ya ce taskar tana wajenmu. Wa in min shay'in Allah ce babu wani abu kome illa inda na kaza inuhu ba ce taskokinsu Allah ya ce yana gunmu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum Allah ce ba mu saukar da shi gare ku sai gwargwadon masa